Za ku saurari sharshin fim ɗin nan mai suna Clash of Titans. Ku danna mana subscribe idan wannan shine zuwanka na farko. A wani lokaci da ya gabata, wasu ƙungiyoyi masu ƙarfi da ake kira da suna TITANS sun kasance su ne shugabannin duniya. Amma mulkinsu ya ƙare su da 'ya'yansu tunda suka ƙirƙiri wani babban dodo mai suna Kraken domin su yaƙi ahalinsu. Kasancewarsu shugabanni so suka fara kiran kansu da alloli. Kuma shugabansu gaba ɗaya shine Zeus. Sun zama masu mulkin sama amma ta hanyar yaudara da dabara ya tilasta wa ɗan uwansa mai suna Hades zama a duniyar ƙasa. Bayan wani lokaci ya wuce, Zeus ya ƙirƙiri wani mutumi mai siffarsa domin mutane su dinga bautawa gunkin nasa a matsayin allansu domin samun iko marar iyaka. Amma 'yan adam ɗin sun kasa samun kwanciyar hankali sai suka fara shakka akan allolin nasu. Wata rana a wani wuri mai nisa a cikin teku, wani masunci ya hangi akwatin gawa a saman ruwa yana yawo. Sai ya ɗauko akwatin, buɗewarsa ke da wuya sai ya ga gawar wata mace riƙe da wani jariri. Amma abin mamaki yaron yana raye, shine ya yanke shawarar riƙe yaron a matsayin ɗansa. Yayin da a ƙarshe yaron ya zama wani saurayi mai suna Perseus, wanda shi ma mai kamun kifi ne, kamar baban nasa. Wata rana sun yi tafiya zuwa yankin birnin Agus, sai suka hangi wani butumi na Zeus yana tsaye akan wani dutse da ke cikin tekun. Amma dattijon nan da nan ya gane cewa wani abu na shirin faruwa, yayin da ya ga wasu dakarun sojoji suna sare kafafuwan babban mutumin. Daga ƙarshe sun yi nasarar saro shi ya faɗo daga kan dutsen zuwa cikin ruwa, wanda hakan ya haifar da babbar igiyar ruwa a cikin teku. A yayin da sojojin ke murnar yin nasara, bayan wani ɗan ƙaramin lokaci sai ga sama ta yi duhu. Kuma sai ga wasu irin halittu masu tahi sama sun fara fitowa daga cikin tekun. Sun haike wa sojojin da faɗa duk da sun yi ƙoƙarin kare kansu, amma suka kashe su ɗaya bayan ɗaya. Sannan halittun suka fara haɗewa guri guda. Bayan sun gama haɗewa, a ƙarshe sai suka canja suka koma zuwa Hades, wanda yana ganin jirgin ruwan masuntan sai ya faɗa a kansa ya nutsar da shi a cikin tekun. Amma Perseus ya samu nasarar kubuta daga harin, sai dai duk danginsa sun kife a cikin jirgin ruwan da ya nutse a cikin tekun. Perseus ya yi ninkaya bi jirgin don ceton ahalin nasa, amma sai dai ya kasa ceton kowa daga cikinsu. Numfashi ya kare masa, ba shi da wani zaɓi, dole ya fito saman ruwan kan wani ɓangare na jirgin, yayin da yake kuka domin rabuwa da dangin nasa. A can kuma Zeus ya fusata saboda mutane sun bujirewa allolin, ransa ya ɓaci don bujirewa soyayyarsa, yayin da shi ma Hades ya isa zuwa fadar Zeus. Sannan ya fara ƙoƙarin shawo kan ɗan uwan nasa domin ya ɗauki fansa akan bil'adama ta hanyar ba shi damar ya azabtar da mutanen na birnin Agus. Sai dai Paulo ya ba da shawarar cewa duka allolin suna buƙatar addu'o'in mutane domin su ci gaba da rayuwa. Amma Zeus ya ɗauki shawarar ɗan uwan nasa kan cewa bil'adama suna buƙatar tsoratarwa domin su tuna da soyayyar allolinsu. A can kuma sojojin Agus sun kubutar da Perseus daga tekun, wanda cikin sauri suka tafi da shi zuwa birnin nasu. Sojojin sun isa cikin fadar birnin tare da Perseus, wanda suka sanar da sarki Capheus cewa manufarsu akan allolin sun yi nasara. Duk da cewa sun rasa mutanensu da yawa, sai mutane suka fara taya sarki murna da samun nasara, yayin da sarki Capheus ke yi wa kowa da kowa bisharar cewa sabon karni na zuwa, domin sun daina karɓar umarni daga allolinsu. Amma 'yan sarkin mai suna Andromeda ta gargaɗe su game da kuskuren da suke ƙoƙarin aikatawa, domin ta yi imanin cewa za su ga mummunan sakamako saboda fusata allolin. Sai mahaifiyarta ta fara dariya ganin yadda 'yar ta damu, wanda har ta kai ta ga furucin cewa su ma sun zama alloli yanzu. Ba zato ba tsammani, fitilun cikin fadar suka fara dishashewa, sai ga wani girgijen hayaƙi ya fara haɗuwa a cikin tsakiyar fadar. Abin mamaki sai ya haɗe ya fara guguwa yana zuƙe dukkanin sojojin ɗaya bayan ɗaya. Amma Perseus yana tsaye a ƙasa a gabansa. Daga ƙarshe hayakin ya canja sai ga Hades ya bayyana, wanda ya yi mamakin ganin saurayin a gabansa cewa wannan guguwa bata tafi da shi ba. Cikin fishi ya juya hankalinsa zuwa ga sarauniyar ta birnin Agus, wanda ya zuke duk wani ƙarfi da ƙuruciya da yake tattare da ita a cikin wasu 'yan ƙananan daƙiƙu ya mai da ita tsohuwa. Sannan ya gaya musu cewa zai turo musu wani babban dodo mai suna Kraken zuwa birnin nasu nan da kwana 10, sannan kuma rana za ta yi kusufi. Har sai sun sadaukar da gimbiyarsu ga dodon a matsayin hadaya saboda sun ɓata wa allolin. Kafin Hades ya tafi, ya tabbatar musu da cewa Perseus ɗa ne ga Zeus, kuma shi ne ke da alhakin duk bala'o'in da za su zo musu a nan gaba. Jin haka ya sa sojojin sun kama shi don yin garkuwa da shi. Sai shugabansu mai suna Draco ya fara azabtar da Perseus don neman sanin yadda za su warware wannan la'ana, saboda hankalinsu ya gushe kamar kowa, wanda a ƙarshe suka rufe shi. Ana cikin haka, wata mace mai suna Ayo ta ziyarce shi domin ta san komai game da shi na abubuwan da suka gabata. Tana mai tabbatar masa da cewa hi ba cikakken mutum bane. Kafin haihuwarka, sarki Acrisius ya yi kokarin yi wa allolin tawaye ta hanyar kai hari zuwa fadarsa ta Olympus. Amma maimakon Zeus ya lalata sojojin nasa, sai ya zaɓi ya hukunta shi ta hanya mafi muni. Sai ya tafi zuwa gidansa. Shi ne ya rikide ya zama sarki Acrisius, sannan ya kwanta da sarauniya wato matarsa.
Lokacin da sarkin ya zo ɗakin sarauniyar ya riga da ya makara, shine sarkin ya bada umarni da a kashe matar tasa tare da sabon jaririn na da aka haifa. Kafin sarkin ya jefa akwatin gawar, sai allolin suka jefe shi da wata walƙiya wanda ta mayar da sarkin wani dodo abin kyama tare da azabtar da hina har abada. Ayo ta gaya wa Perseus cewa saboda baiwar allantaka da take tare da kai, kai kaɗai ne zaka iya kashe Kraken. Kuma idan ka kashe shi, to karfin Hades ya ragu domin Kraken wani bangare ne na jikinsa. Jin haka ya sa Perseus ya gamsu cewa wannan ita ce damar ɗaukar fansa mafi girma akan wanda ya halaka ahalinsa. Shi ne ya yanke shawarar shiga cikin sojojin karkashin jagorancin Draco. Sai suka shirya don zuwa inda wasu mayu suke, wanda su ne suke da ilimin gano kowane irin abu, domin su gano musu ta hanyar da za su kashe Kraken. A ɗaya bangaren kuma Hades ya ziyarci Acrisius wanda yanzu ya zama bare. Yana zaune a magudanar ruwa ta birnin, ya gaya masa cewa ɗan zeus da ka jefa a ruwa bayan duk waɗannan shekaru to ya samu ku fita, wanda ya ba Acrisius damar zama makaminsa na ɗaukar fansa. Hades ya ba shi cikakken ƙarfi ta hanyar hura masa wani abu a jikinsa, kuma Hades ya ɗaukar masa alƙawarin halaka Zeus idan har ya kashe ɗan nasa. Can kuma Perseus ya isa cikin dajin tare da sojojin. Can sai ya ji ana kiransa a wani ɓangaren da ke dajin. Ko da zuwansa sai ya gani ashe Zeus ne ya aiko masa da wani sihirtaccen makami wanda aka kera shi daga sama. Perseus ya yi mamakin ganin kyau da ƙarfin takobin, sai dai ya ki duk wani abu wanda yake daga allolin domin su ne suka sanadiyar rasa ahalinsa. Ba da dadewa ba sosai sai Perseus ya ci karo da wasu fararen dawakai masu tashi sama a gabansa, amma kafin ya gama mamakin ganin su, sai ga wani katon bakin doki mai manya-manyan fuka-fukai ya bayyana daga bayansa, wanda dan tsoro sai da ya faɗi kasa a lokacin da dokin ya buɗe fuka-fukansa. Kuma sai ga Ayo ta bayyana ta bayan Perseus, sannan ta ce masa sunansa Pegasus, ya kasance sihircaccen halitta mai sihiri, kuma Zeus ne ya turo shi domin ya taimaka maka wajen ruguza Kraken. Amma tattaunawarsu ta katse domin jin wata kururuwa a kusa da su, wanda jin hakan ya sa Perseus ya ruga wajen sojojin don ganin me ke faruwa. Ko da zuwansa, Acrisius ya riga ya gama kashe mutum biyu. Daga nan ya haike wa Perseus ya bugo shi sama daga kan tudun, yayin da yake bin sa a baya da gudu kamar wata dabba mai ban tsoro. Sannan ya daga tsalle cikin iska ya kai wa Perseus hari, amma bai same shi ba. Ya yi kokarin yin fada da shi da takobinsa, amma ya fi karfinsa har ya cije shi a hannu, wanda hakan ya sa shi ya yi wata kururuwa. Amma ya yi sa'a ya kwace yayin da sauran sojojin suka iso don kawo masa ɗauki. Nan ya ci gaba da gargazar su domin karfin tsafin da yake tattare da shi. Cikin sauri ya sake juyawa kan Perseus ya matsa masa kansa, yayin da Draco ya kawo masa ɗauki ya sare masa hannu. Ganin faruwar haka ya sa ya gudu. Perseus da sauran jama'arsa sun bi shi a guje. Bayan sun bi shi, wani abu da ba su sani ba shine hannun da suka sare sai gashi ya fara da kida zuwa wata katuwar kunama. A cikin wannan karamin lokaci wanda daga cikin sojojin ya labe ya buge Acrisius. Mutanen suka gane wani abu na shirin faruwa domin kasar gurin ta fara jijjiga, kuma sai ga wani abu ya fito daga cikin kasa yana kai musu hari wanda ya ba Acrisius damar gudu. Sai suka ga ashe wata katuwar kunama ce ta keto daga cikin kasar, wanda haka mutanen suka ci gaba da fafata da wannan manya-manyan kunamin domin tsira da rayuwarsu. Haka suka ci gaba da fafatawa da su yayin da wasu sojojin suka fara rasa rayuwarsu. Ganin haka ya sa Draco ya zuciya, yayin da ya tsalle ya hau gadon bayan wannan kunamar, ya fara yin amfani da wukar da take hannunsa. Sannan ɗaya daga cikin sojojinsa ya cillo masa wani mashi wanda ya yi amfani da shi ya soke kunamar. A daidai wannan lokaci shi ma Perseus suna can suna fafatawa da ɗaya daga cikin wannan manya-manyan kunami, wanda kunamar ta buge shi, sannan ta ɗauke shi ta buga shi a jikin wata fila, wanda kunamar ke kokarin yin amfani da karinta don ta coke shi. Suna cikin haka kwatsam sai ga Ayo ta bayyana, wanda ta yi amfani da wani makaminta ta gutsire karin kunamar kafin ta coke shi, yayin da kunamar ta juya hankalinta gare ta, sannan ta fara kai mata hari. Duk da ta fada karkashin wani gini, haka ta ci gaba da kai mata hari har Perseus ya zo ya taimake ta. Haka su biyun suka fito daga gudu daga gurin, amma kunamar ta ci gaba da bin su. Ganin cewa ba su da wata mafita, haka Perseus ya cillo Ayo yayin da ya tsaya domin ya yi fada da kunamar. Yayin da Perseus ya tsaya don ya tunkari wannan babbar kunama, haka ta bugo tsalle ta daki wani gini da ke gurin, sannan ta fado ƙasa gaban sauran sojojin. Haka sauran sojojin suka tsaya suka zuba wannan kunama ido domin ta haɗiye jarumin. Ba zato ba tsammani sai ga Perseus ya huda cikin kunamar ya fito, wanda haka ya ba wa sauran sojojin damar yin murnar samun nasarar kashe manya-manyan kunamin. A can kuma sai ga wasu daga cikin dakarun nasu, wasu daga cikin kunamin sun ƙara biyo su, wanda kafin su farga sai gashi sun zama kewaye da irin wannan kunami. Ku saurare mu a bidiyo na gaba domin ganin ci gaban sharshin.